Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkamu da kasancewa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. Kamar yadda kuka sani, sunana Suleiman Esma. To kamar yadda ka gani a wannan farkon bidiyon, zaka ga cewa ga nan an nuno ni a wani guna fake ana ruwan sama. To dan uwa, wannan bidiyon da kake gani samsam ma ba gaskiya bane. Kawai dai ina zaune ne a ɗaki na haɗa wannan abun a cikin wayana. Idan kai ma kana so ka ga hanyar da ake bi a haɗa wannan abun a cikin waya, ka biyo ni cikin bidiyon nan daki-daki domin ka ga yadda zan haɗa wannan abun. Amma kafin in nuna ma dan uwa, idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel din, ko kuma ka manta baka danna min wannan kalma ba, wato subscribing, kada ka manta ka danna min ita, sa'annan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai bidiyon mu da zamu dinga daura. Domin ta haka ne kawai za a dinga sanar da kai bidiyoyin mu da zamu dinga daurawa a wannan channel din, musamman ma ire-iren wannan bidiyon. Sa'annan kada ka manta da danna mana liking da sharing domin yan uwa su amfana da kalan wannan bidiyon da muke kawo. Idan ka shirya, mu je mu kalli yadda ake haɗa wannan abun. To kamar yadda dai muka yi maku alƙawarin cewa za mu nuna maka yadda ka je ka saka kanka irin gun da ake ruwan sama haka. Kamar yadda kuka gani a bidiyon namu, za ku ga cewa an nuno ni a wani gu na tsaya ana ruwan sama, na ɗan fake ma ruwan sama. To idan kana so ka haɗa wannan abun, abu ne mai sauƙi. Kamar yadda kuke gani, ga mu nan mun shigo cikin KineMaster mu. To abin da za mu yi, za mu zo nan inda muka saba shiga, sai mu danna, za mu zaɓi kalan bidiyon da muke so. Misali, sai mu zaɓi wannan shine project ɗinmu. Bayan mun zaɓe shi to wannan shine fuskan timeline na jikin shi KineMaster. Sai mu zo nan media, sai mu je mu ɗauko wannan background ɗin da muke so. So za mu je program da wannan shi background ɗin yake, sai mu je mu ɗauko shi. Misali, to gashi nan, sai mu danna shi. Bayan mun danna, sai mu zo mu danna good. Bayan mun danna good, kun ga yanda ya zo mana. To za mu je mu zaɓi daidai, da yake screen recording muka yi gaskiya saboda gudun copyright. Gashi nan, sai mu zo mu danna, sai mu danna wannan na farkon. To mun yanke shi kenan, sai mu ƙara zuwa mu ƙara taɓa bidiyon kamar haka, sai mu zo wannan na tsakiyan, gashi nan, sai mu danna. Bayan mun danna, sai mu yi zooming ɗin shi yadda muke son shi. Misali, to sai mu zo mu danna wannan equality nan, mu haɗe shi kenan gaba ɗaya, sai mu zo mu danna good. Bayan mun danna good, za mu zo mu cire daidai inda muke so. Misali, bari mu cire shi daga nan, sai mu danna wannan, sai mu danna wannan na biyu. To bayan mun danna na biyun nan, sai mu zo mu danna good ɗin nan. Za mu je mu ɗauko bidiyon da muka yi a green screen. Misali, sai mu zo nan layer, sai mu zo media, sai mu je shi inda muka ɗau wannan bidiyon, sai mu ɗauko shi. So wannan shine bidiyon namu da muka ɗauka a green screen. Gashi nan, sai mu yi selecting ɗin shi kamar haka. Bari mu danna. So bayan ka sa bidiyon da kake so, za ka iya zuwa kai cropping ɗin shi idan bai yi ba. So mu yanzu kun gan shi nan, sai mu zo mu danna shi kamar haka. Sai mu zo inda ake ce ma nan chroma key kenan, sai mu danna. Bayan mun danna chroma key, sai mu danna enable. Bayan mun danna enable, kun ga ya cire mana shi automatic. Kawai yanzu abin da za mu yi, za mu ɗan ƙara saita shi ne. Misali, sai mu zo mu danna shi haka. Bayan mun danna good, za mu zo mu ƙara taɓa bidiyon namu, sai mu zo nan inda ake cewa filter, color filter, sai mu zaɓa col, sai mu zo mu zaɓa C05 ɗin nan, sai mu danna. So bayan mun danna, gashi nan, za mu zo nan inda ake cewa adjustment layer, sai mu, misali, ko da yake bari mu ɗan yi haka, mu ɗan yi zooming ɗin shi. Yawwa, sai mu zo nan inda ake cewa adjustment ɗin nan, sai mu danna adjustment. Bayan mun danna adjustment, za mu zo nan, sai mu rage hasken shi. Misali, bayan mun rage hasken shi nan ma, mu zo haka, sai mu zo dai mu sassaita shi. Misali, saboda abin ya yi daidai da ya making sense. Yawwa, to bari mu ɗan yi haka, sai mu yi. Kun ga yanzu mun gama haɗa shi. Yanzu abu na gaba da za mu yi shine, za mu zo farkon bidiyon haka, sai mu yi play mu ga abin da ya bamu. So kun gani, gashi nan abin da ya bamu, irin kamar yana wasa da irin ruwan da ke zubowa daga saman kwano. To wannan hanyar ita ce hanya mafi sauƙi da za ka je ka haɗa wannan a cikin wayanka ba tare da ka sha wahala ba. Duka wannan shine ƙarshen bidiyon namu. A nan nake ce muku sai mun haɗu a wani sabon bidiyon.
To dan uwa barkanmu da dawowa, duka wannan shine karshen bidiyon namu, da fatan ka ga hanyoyin da muka bi muka je muka haɗa wannan abun, da fatan kai ma zaka je ka haɗa naka a cikin wayanka ta Android. Amma kafin in karkare bidiyon nan dan uwa, idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel din, ko kuma ka manta ka gama kallon wannan bidiyon baka danna min kalmar nan wato subscribing ba, kada ka manta ka danna min ita, sa'annan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne kawai za a dinga sanar da kai bidiyoyin mu da zamu dinga ɗaura. Sa'annan kada ka manta da liking da share domin yan uwa su amfana da kalan wannan bidiyon. Anan nake ce muku wassalamu alaikum, sai mun haɗa a wani sabon bidiyon.